in har za a kawo maka gulman masoyinka, amma sai ka yadda da gulman ba tare da ka tuntubi masoyinka ba, dama soyayyanka ba na gaskiya bane. Masoyi ko wanda yake yana da cikakken hankali zai ringa ba dan uwan shi uzuri har sai gaskiya ya kai gare shi. Mutane nawa ne suka rasa alakansu masu kyau sakamakon jita-jita? Bara in faɗi muna wannan zancen. Idan ƙarya bai yi kamanceceniya da gaskiya ba, to bai ta isa ƙarya ba. Ƙarya, wanda ta amsa sunan ƙarya, so da yawa za ka ganta tana da ƙanshin gaskiya. To wai me ma ya sa ma Allah ya ce idan ma labari ya kai gare mu mu yi bincike? Haba, ai sabida ƙarya tana da kamanceceniya da gaskiya. Sabida idan ba ta da kamshin gaskiya, to ba ta isa ƙarya ba. An dau mataki ba tare da an tabbatar da sani ba, an waye gari ana cikin nadama. Alaka masu kyau sun warware, aurayya sun lalace, abuta sun yanke, duk sakamakon jita-jitan da ba a bi daddaki ba. Ga sunna mai ƙarfi: bin daddaki, kai aiki da magana idan har ka tabbatar da shi a matsayin gaskiya.